Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damun ku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko batan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai. Tunda Amina ta zo ta cikin gidan nan, duk wani farin ciki da walwala ya kaurace mana. Babu abin da nake fuskanta sai kunci. Baka taba daga min murya ba, sai da Amina ta zo ta cikin gidan nan. Baka taba daga hannunka kama ni ba, sai da Amina ta shigo cikin gidan nan. Yau shi ne karo na biyu da ka ci mutuncin fuskata a sanadiyar Amina. Wannan shi ne dalilin da ya sa ba za ki taɓa gyaruwa ba, saboda kullum gani kike yi abin da kike yi wani ne ya miki. Kullum kallo kike Amina ce matsalarki, kin kasa gane cewa ke ce matsalar kanki da kanki. Yanzu ga shida sanadin kazafi da kika yi mata, gashi yanzu aurenta yana fuskantar barazana sakamakon wannan kazafin da kika yi mata, kuma tabbas kin yi nasara tun da gashi Amina ta bar gidan nan. Ai ba ni ce na kora Amina daga cikin gidan nan ba, san zuciya Amina shine wanda ya kora Amina daga gidan nan, domin ban taba kallon inda kina da miji kuma hankalinki yana kan mijin wata ba. To shikenan, tun da haka kika ci, ke ma ki haɗa kayanki ki bar gidan nan, kuma ki sani matukar auren Amina ya samu matsala to ke ma. Me kace Aliko? Aikin ji na sarai, da haka ba zan maimaita ba. Ki har hada ina ki fice ki bar gidan nan. Aliko, ni kake cewa idan auren Amina ya mutu zaka sake ni? Kina shakka ne? To ki bari idan auren nata ya mutu sai ki gani idan kina ki zai tsira. Na baki mintuna 30. Ki bar gidan nan. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, me yake faruwa? Hello Farida, dama baki kashe ba. Farida kin cuce ni. Kin cuci rayuwata Farida. Kin lalata min rayuwa Farida, ga aure da yana shirin mutuwa sanadiyar mummunan shawararki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da mai kama haka. Sai ka rasa me ke samun mutane irin wannan. Yanzu kamar peace bella a ce wai Garba ya rasa wanda zai zargi sai wannan baiwar Allah wanda yake ni a gidan nan ma ina tunƙaho duk gidan nan ba wanda nake tunƙaho da tarbiyyarta irin Amina. Haba malam. Sai ka ce baka san talaka bane? Ai idan bai yi haka ba zai taba nuna maka ciwon asalinsa talaka bane. Yanzu haka ma wasu 'yan kuɗaɗen ya samu a aljihunsa shi yasa ya wulakanta ta har yake jifanta da mummunan ƙazafi na zargi. Ni ɗin ai talaka ne amma me ya haɗin abin da Garba ya da talauci? Ban taɓa yi miki haka ba ni ba ko? Haba malam, ka taɓa ganin mutum cikin talauci musamman ma namiji? Ka aure shi cikin talauci ya samu arziki ya ci gaba da rayuwa da kai? Ka ce za ka ji daɗin rayuwar? Wallahi ƙarya ce. Malam ko kai fa ka sami 'yan kuɗaɗe ka ji nauyinsa a ƙugunka wallahi canja min za ka yi. Ai duk inda matsiyaci yake sai ya nuna halinsa kuma wallahi butuli ne shi ba ɗan halak bane. A ke don Allah ya isa ki haka Lami. Kina nema ki wuce gona da iri kuma. Malam ba fa akan ka ake magana ba, akan Garba ake magana. Kai din ka samu wasu kuɗaɗe ne da har za ka yi wannan magana? In ma ban da butulci irin na Garba, ni ina ji nake Aliko ne ya ɗauki jarin 300,000 ya bashi dan yayi sana'a. Amma yanzu ya rasa abin da zai rinka jifan shi da shi sai dai yana zargin shi da cewa yana bibiyar matansa? Ha ba. Abin da bai daɗi ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wane ne? Ina zuwa. Ai kin ga abin da kika zanyo wa kai. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba ya fara zargi. Ah, ikon Allah. Barka da fita. Aliko. Kare. Sani dai. Alhamdulillah. Ina gajiya. Alhamdulillah. To sani da zuwa. Yanzu fi sibilillahi abinda Garba ya min ya kyauta min. Wannan ai ba da Amina yake ba, ai da ni yake. Domin ni na san a rayuwata ban taɓa samun ‘ya'ya da na rena sun zama ba su kai ba. Kuma yanzu ga mata wannan zargin domin na tabbata ko kai zaka shaida yarinyar na Amina. Domin ni ban haifa fasika a cikin ‘ya'yana ba. Kai hakuri baba. Ni kaina ban ji daɗin abin da Garba ya mana ba. To amma kawai ne masa uzuri ne ta bangare guda. Na san zuciya ba ta da ƙashi. Amma dukkanin abin da ya faru na tabbata sharrin matata ne Sadiya. Ita ce ta kulla komai. To mahaukaci ne shi. Shi bai san halin matarsa ba. Wani ne zai gaya masa halin matarsa fiye da shi. Waye bai san halin matarsa fiye da shi kansa ba. Har yaushe ita yari matarka ta san Amina har zai da zancenta. Fi sibilillahi. Ayi hakuri baba. Dan Allah ya masa afuwa a matsayin sana amini na. Idan shi bai yarda da ita ba ni na yarda da yata. Babu yadda za a ce ta je ta aikata wani abu na asha. Ko da jihar Lagos da yake cewa zai je su tafi da Amina gurin nan ko da za su shekara 1000 Amina ba za ta yi wani abu na asha ba. Ni ma na san ba laifin ta bane. Baba? Na? Ya Aliko ina wuni? Lafiya lau. Ya aiki? Lafiya lau auta. Ya kasuwa? Alhamdulillah an dawo. Alhamdulillah. Ta san da zuwa. Allah ya barka. Ai hakuri baba insha Allah. Ina ganin komai zai wuce. Ai hakuri. Ba damu. Ai shikenan. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. To na barka lafiya. To madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Auta? Kin dawo? Me aka yi mata ita kuma nan kama anta Amina kuka take? To wani abu ne sabo a gurin ki ganin tana kuka? Ai tunda ta auri wannan matsiyacin yanzu ta fara kuka ma. Umma, da Allah ki ajiye wannan magana a gefe. Na ga baba fa da yaya Aliko suna magana a waje. Dama Aliko ne zo? Wai mata Shiri ta kuma mata wani abin ne? Wannan karan ai ya wuce na kowanne. Sharri ta mata wai ta kama su da ita da mijinta Aliko. Na shiga uku. Cin mutuncin kuma da wulakancin ya wuce kan komai ya wuce faɗar magana sai an bi ta da kazabi da cin mutunci. Ke kuma kina tsaye? Kika yi sakato da ke? An kama ki da wani? Haka kika yi mata? Kinga ina mata magana tana kallon ƙasa. To wai yaushe Garban ma ne ya dawo? Bashi mana tsohon munafiki shi ma. Wa ya sani ma ko da shi aka hada baki da Sadiyan ya zo ya kama ta da zargin cewa tana bin mijinta. Ni fa ko umma wallahi tun farko ba na son Garban nan ni bai kwanta min a rai ba kwata kwata bai min ba. Shi ba shi da ko sisi
ga bacin rai, ga takaici, ga bakin ciki. Ke ku dan Allah an ta Amina wani amfanin zama da shi gani, wani riba kike gani a tattare da shi ne wai. Anya al'amarin ku, anya an ta Amina, anya. Yawwa yar albarka. Ani daɗi na da ke sanin ya kamata. Ke kuma idan za ki goge idanunki, ki goge. Ki daina ɗan iskan kukan nan mai abin haushi. Garba fa ba shi kaɗai ne ɗa namiji ba. Idan Allah ya so ki sai ki ga ya kawo miki wanda ya fi shi da kyanki da komai. Babu irin ɗa namijin da ba za ki rayuwa da shi ba. Haba umma, ta ya za a yi in daina wannan kukan? Garba ya ci amana ta. Ya min cin mutunci da ban taɓa zato ban taɓa tsammani ba. Umma da abin da kike faɗa min, na toshe kunne na ki yarda da shi. Amma Garba ya rasa cin amanar da zai min sai zargi da ɗa namiji. Namijin kenan ai. An gaya miki ɗa namiji yana taɓa yi wa mace halakci ne a rayuwa? Ai kwa duk wanda ya ɗauki ɗa namiji uba, wallahi zai mutu maraya. Ai idan kwa kika ce namiji zaki rufa wa asiri, ki masa zanin ɗaurawa, to ke kwa na tabbata wallahi sai kin rasa na ɗaurawa. Ita ma kanta Sadiya. Ai na sha gaya miki haka za ta faru, kika biye mata, har kina koran ƴar uwarki jininki a cikin gidan. Au, dama ba so kike ki faranta mata ba, dan kar a aure mata miji? To ke gashi, tun ba a je ko ina ba, ta raba ki da nakin mijin. Kuma na tabbata ita autar da kike ki da a ce tana gidan ba wanda ya isa ya miki wannan cin kashin. Wallahi kuwa umma, yanzu nan mi kare jini biri jini da mutum. Wallahi in yi gaya da mutum. Ai ni ba na daukar raini ko wulakanci. Shaɗi jan, sakar ya ce ni. Au, kukan kika ci gaba da yi? To ai sai ki tunda ke baki da zuciya. Ina tausayin baiwar Allah nan wallahi Garba ya kashe mata zuciya. Garba ya kashe mata zuciya ko kuma ta kashe wa kanta zuciya? Garba dai ya kashe mata zuciya. Ita ta kashe wa kanta zuciya wallahi. Biki san sharin ɗa namiji bane ba wallahi haddasa hannunsa a ciki. Allah. Ki daina ganin laifinta ita kaɗai wallahi. Auta. Yau ke kike karanta min karatun ɗa namiji? Ayya, da 2017 da 2025 da bambanci. Walakanci me yasa zai dauko wasu ɗan iska ya kawo miki cikin gida, wasu kazamai da su, banda sakarya sai kika zauna galala kika bari aka zo ga wannan jallan. Baki zo gida kin yi bayani ba, da shi ke shashasha ce baki san me yake miki ciwo ba. Ai da kin gaya min har gida zan je in samu yaya, tunda ita ta zama hoto ba ta iya tsawatar masa, ba ta iya masa magana, da ya zama kamar shi ya haife ta. To yanzu umma ya za a yi? Ni da ma wallahi na gaji da wayannan matsalolin da suke faruwa. A gaya masa kawai ya saka min da mara na nima dan Allah, ni da gidana a ce ba zan zauna in sake ba. Kwantar da hankalinki, yanzu na zan tafi gida in samu yayan, ko ta tsawatar masa ko kuma a kashe auren kawa ya huta, dan ba zan iya ba. A'a, umma a kashe aure kuma? Alkur'an ba zan iya ba, a kashe auren kawa ya huta. Akan me? Akan wani dalili? A'a dai, kar a yi haka. Kai da Allah, ina tasa hankalinki, barazana ce kawai a wannan zamanin. Wa yake so ya kashe aure? Wa zai kashe auren ita ta da gida ta zauna masa? Abin da zai cire ita ma ai wahala ce. Da barazana nake yi kawai. Wallahi ina daga jijiyar wuya ne dan ya jiyo. Kin san wani abu? Idan ana faɗa ba ka nuna damuwarka akan komai, musamman ma akan auren sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin gane? Kawai barazana ne da kuri. Ke? Wani ke gari kamar Sadiya? Ni ce. Sadiya? Ke ce? Ke Sadiya, uban me kike ci a wannan gidan kika zauna har yanzu baki bar gidan nan ba? Ga wani kaya fago kin ɗebo daga gidan uban wa kike? Kaga malam, gaskiya fa ni ba na son haka. Akan me? Akan wani dalili za ka ringa aibata min ƴaƴa? Ha? So ke su lalace? To shikenan, Allah baki hakuri. Kuma shikenan? Shikenan daga yarinya ta dawo gida, shikenan sai a dau laifi a dora mata. Shi Alikon dan gwal ne? Alikon dan gwal ne da baya laifi? Ko shi baya laifi? Sai dai ƴata. Amma wallahi ki sani wannan halin banzan da kika dora yara a kai wallahi ba hanya ce mai bullewa ba, musamman ke Sadiya, musamman duk mugwayen halayenta da bakin hali da duk abin da kika sani nata mara kyau. Kai kaga malam, ka sa bakin ka linzami, kar ka sake ka zage ni ba. Na zage kin zaki rama. Alkur'an ka sake
ka zage ni rama zan yi wallahi. Akan me ta so nake samu zaman lafiya a gidan miji kuma hankalin ta ya kwanta an kwata mata yanci kuma shikenan sai ka ce za ka gaya min magana kana zagi na alkur'ani sai na rama. Wallahi ba dan ina kallon darajar 'ya'ya a gabana ba da kuma irin yadda magabata suka dora mu akai na hakuri da iyali ken an ce ki zage ni ke kamar da nake neman albarka kai ma auna ta kai kuma dole kana neman albarka sai ka kiyaye in ka kiyaye bakin ka zan kiyaye yawwa idan tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba wallahi jaki ba zai ji kunyan kare shi ba kana zagi na zan rama alkur'ani da haka kiyaye kawai a gaban yarinya muke ba na so mu yi abun kunya abun fada. To kin yi wa kanki kiyamar laili. Gidan ya za ni kuma ba dadewa zan yi. Yayin sai tace ki je? Zan je ne in tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro yawwa gyara ba ni wajen doma ya tsira. Ban da rashin mutunci da rashin arziki duba yadda Aliyu yake. Aliko nan riga ɗaya ke yawo da shi ba shi da komai na wa tsiya ba shi da komai. Na duba zumunci na Allah subhanahu wataala an dauki ƴata na bashi na rufa masa asiri shine zai kora min ita gida mata rashin mutunci yaushe arzikin yaya. Haba Hadiza yanzu ba za ki zauna ni magana mu fahimci juna ba sai kina tsaye kamar dogari. Kina gaya mun maganganu san ranki abin da ya ga dama yake fitowa daga bakinki sai ka ce wata eki yo ko eki ce ni ai akwai mutunci tsakanin ya da uwa ai kyama mutunta juna ki zauna mi magana a nitsa mana wannan rashin arziki haka kuma shikenan yaya sai a daki mutum a hana shi kuka saboda ya arziki sai ya walakanta ni ya rika cimin mutunci ina arzikin yake ina ma abun yake wai ma ya ci jariri kuma wallahi yaya tunda Aliko ya arzikin nan yake mun wani gani yake mun kallo kamar wata sa'asa yake mun kallon banza kallo a walakance irin ban da shi mayun waciya din nan Allah ma ya sa ni babu wani abu da ya taba tsina na mun balantana a ce za a yi mun gori balantana ya ce za ki yi mun gori babu abin da ya taba min arzikin sa kuma naga arzikin nan ma da ya samu sila yata ce ita ce mai goshi mai arziki kansu ya hadu shi da samu wannan arziki in ba dan haka ba yaushe ya arzikin kodan ke ta kika mori arzikinki ya kai ki haji ya kai ki umara ya miki gata miki komai ni babu abin da yayi min yau babu abin da ya min na arzikin sa to yanzu Hadiza me kike so a yi abin da nake so a yi idan Aliko ya dawo ki ce sakan min Sadiya ta koma gida kika ce me ce ya sakan min Sadiya ta koma gida sai naga idan arzikin zai dore idan za a ci gaba da zuwa hajji da umara idan za a ci gaba da cin kaji da daburin dan dalo arziki zai kare saboda kashin arzikin na yata ce ba na danki ba matsiya ce mai yawo da riga daya ki tuna yaya wallahi an ba dan zumunci ba ko wallahi sai na miki wankin babban barko Allah dan dai zumunci ne ina kunyar zumunci alkur'ani haka kawai da kimuta ana shi kuka ko ke ko mahaifiyarki babu wanda izo i gaya min dalilin dawowarki gida to shine na ce ni bari na yi kiranki domin in ji menene dalilin dawowarki menene ya haɗa ku me ya faru har kika dawo gida sannan kuma shi Aliko yana ina baba yana can gidansa mana ni fa kawai ce min yayi babu abin da na masa ce min in kamo hanya in zo gida zai zo shi a'a ba zai ce haka kawai ki taho gida ba ke dai ki gaya min menene ya faru tsakaninku har ya ce ki taho gida din sai ya neme ki baba na faɗa maka babu abin da na yi masa kawai yayi niyan koro ni ne mana ai koro ni to kai malam banda abinka me na jin dalilin abin da ya shiga tsakaninsu idan ka ji dalili ma babu abin da za ka yi in ka ta dalilin dawon ta gidan nan me za ka yi na gaba ka damu da 'ya'yan ba babu ruwanka da su yanzu akwai uban da zai ga 'yarsa ta dawo daga gidan mijinta ta zauna a gida sannan a ce wai ya samu nutsuwa hankalinsa ya kwanta ba tare da ya yi dukkan abin da zai yi mai yiwuwa ba domin ya ga cewa ya daidaita lamarinta malam ka damu da 'ya'yan ne ka damu da magana auren su naga haka ka bar min ƴaƴa suna yawo a cikin unguwa loko kwararo sako da sako baka aurar da su ba idan an yi maka magana auren su
cewa kake yi baka da shi talauci da babu ya kare maka kamar beran masallaci. Dubu Karima, kanmu ya zo daidai da ita a cikin gidan nan. An yi magana aure babu, kullum magana ka kenan. Na yi maka magana har na haƙura ma na daina maka magana. Tun samari suna gosulo suna laye kofar gidan nan har samari sun zama babu kowa kofar gidan. Dubu Sadiya, idan ba da na dage na tsaya ba akan magana aurenta a wannan lokacin da bai auren ba. Sai da yaya ta ce magana kayan gado a kyale shi. Aliko zai yi komai. Inda dan kai ne to ba za a yi auren nan ba. Wani irin al'amari ne haka? Aliko bai kamata a ce ka tura Sadiya gidansu ba tare da sani na ba. Ban sani ba. Amma tun da haka ta faru ba abin da zan ce sai ta ce Allah ya kyauta. Ki hakuri inna. Hakuri na ne ya kare akan Sadiya. Ba zan iya ci gaba da juriya ba. Ina mai tabbatar miki da cewa inna idan kika ji wani ciwo ya kama ni gaskiya Sadiya ce sanadi. Cin mutunci dai kala cin mutunci ba irin wanda Hadiza ba ta yi min a gidan nan ba. Har tana ikirarin cewa ita a sakan mata yarta. Ta yi ta kwana gidan sauki. Tunda aka suka bukata. Ina ganin kawai gwara musu yanda suke so. Ni ma hankalina zai fi kwanciya. Kenan ina kima kin goyi bayan sauki mata. To ya zan yi Aliko. Duk iya kokarin da zan yi nayi don ku zauna lafiya. Abin ya ci tura. Ba yadda zan yi. Kuma gashi yanzu har kana ikirarin cewa wani abu zai same ka. To ai kawai a sauke mata. Ina dalilin me amfanin zaman nata kuma kai ka kamu da rashin lafiya. Ai ba zai yi ba, dole a yakuri. Ba yadda zan yi. Shikenan. Ina ganin kawai tunda dama tana gida. Kawai zan aika mata takardarta. Muhalli na mutunci na kalami na. Allah dai ya gani cewa ba ni da shi din, amma ke duk da haka laifina ma kike gani kamar ma ni ne na hana kaina. Malam dakata min, kawai ka dakata min. ƴaƴan nan fa da suke gaban ka baka damu da ci da su ba, baka damu kuma da magana auren su ba. Kullum babu in an gaya ma magana ka ce an maka rashin kunya ko an gaya maka ba daidai ba ko ba da'a ba, kuma dole ne a gaya ma gaskiya da kana so da baka so dole ne sai an gaya ma gaskiya. Allah yana gani, amma wai a ce ni da gidana ban isa in zauna in wuna a cikin gidan nan ba. Ni kenan sai dai daga bin waccan inuwa sai bin waccan inuwa. Ba dama in zauna a cikin gidana, kuma ko kunyarci min mutunci a gaban ‘ya'yana ba kya yi. Saboda Allah, saboda annabi. Ni ba cin mutuncin ka nake ba, ni ban tozarta ka ba. Gaskiya ce idan aka saukar da murya aka yi maka magana ta rada ta jin daɗi ba za ka saurara, sai an daga murya kake ji. Da san a gaya mutum maganar gaskiya. Banza kawai. Haka kawai. Umma, wai har yanzu tun da na bar cikin gidan nan bata canza zani ba? Ta yana za ta canja? In dai babanku ne a halayensa sai dai wasu da suka karu akan na da. Yanzu halin da na tafi na bari na yunwan da muke ciki da sauran abubuwa har yanzu a haka ake? Mutumin da ba shi da mafaɗi, ba shi da wanda zai gaya masa. Idan ka rasa mafaɗi fa a rayuwarka, wallahi da ka rasa mafaɗi gara ka rasa gadon ubanka. Gashi nan a gidan kowa ya zama abin tausayi. Me hali bai fasa ba, in dai halin babanku ne, wala me hali bai fasa halinsa. Can banza kawai, aikin banza aikin wofi. Kullum zuciyar mutum ta suya tana kuna saboda bacin rai. Kai jama'a, a yanzu ke biki kwanta kin yi bacci ban ta Amina? A
akan wanda bai san darajar ki ba zai iya binki da kowane irin kazafi ne da sharri? Auta kenan. Ba wai ina jimamin rabuwa na da Garba bane, kawai ina tuna kasafin da Garba ya mini. A yadda nake tunani ko da wani ne ya faɗa mai ba zai taɓa yadda da maganar da. Wayanta Amina yanzu menene na damuwa? Tunda kin san laifin nan biki aikata ba. Kuma ala misali ma ko rabuwa yayi da ke ai zaki iya samun wani ki aura wanda ya fi shi ma mai arziki balantana wancan ci ku rage. Ban ga abin da zai saki damu kanki ki takura wa rayuwarki ba. Auta kenan. Ba za ki gane irin da nake ji a zuciyata ba. Wannan tabo ne fa da har in mutu. ‘Ya'yana da jikokanai na duk sai ya bi su. To shikenan. Sai ki ta ke kika ga zaki biya. Kar ki manta. Wake ba za ki daina wani tsakin da yake yi ba? Tsaki sai ka ce wata jaba? Me yasa ne sai ki ta tsaki haka? Umma Aliko har yanzu fa bai kira ni ba. To daman kun yi da Alikon zai kira ki ne? Ba me da shi zai kira ni ba, amma ya kamata ya kira ya jiya na tashi ko kuma ya kira ya jiya ya lafiyan dan mu ko? Wayin tambaye ki mana. Daman ke da shi kuna kiran juna ne ku ji lafiyar juna ko kuma a'a ku ji lafiyar danku? Naga ke kanki sai ki kwana 2 baki kira kin ji lafiyarsa ba. Tun yaron nan yana shauƙin ki yana mararinki. Hakin sare masa ya kin fita a ransa. Irin soyayyar na da da uwa ma babu shi. Tun faji yake gidan nan. Amma babu abin da ya dame shi da ke. Saboda babu shakuwa. Babu soyayya na tsakanin da mahaifi. Amma sai ki zauna ki rigire bacin rai ki ɗora kanki saboda son zuciya irin naki. Abin da ba a yi ki ce lalle sai an tsirinsa a yanzu. Wannan irin abu ne. Ai kana mararin abin da ya damu da kai ne ko da ko ɗanka ne. An can banza. Au. Ci gaba kika yi da fushin? Ba za ki saki ranki ba? Na ce ba za ki saki ranki ba? Sha kawai. Sai mutum ya ta kunci, ya ta tsuka, ya ta sai ka ce wata tsaka? Garba, iwa kana bani mamaki. Da har za ka iya saka abu a ranka abinda baka da tabbas a kansa kuma har ya hana ka bacci. Kamar yaya? Kuma wannan fa abin zargi kake yi baka tabbatar ba. Rayyano, yanzu kai a ganin ka wannan abin bai sai hana ni bacci ba? Yau ka fara sanin Aliko ko kuma yau ka fara sanin halayensa? Karfa son zuciyarka ya rufe maka idanu. Domin ka sani fa wannan abin da ka aikata fa gaskiya kuskure ne. Rayyan wani abin fa ya fi karfin zargi domin da idona na kama Aliko da kaina a ɗakin matata. Don haka karka ɗauka wani ne ya bani labarin abin nan. To a ƙaddara ma da gaske wannan abin ya faru. Yanzu kai saboda Allah ai ya kamata tsakaninka da Aliko ka rufa masa asiri. Karfa ka manta a nan unguwar mahaifarka aka yi maka teriran bankaɗa aka yi ci maka mutunci. Babu wanda ya zo ya taimake ka saboda yana ganin ɗawainiya zai ɗauka. Alikon dai shi ne ya zo ya taimaka maka, ya taimake ka, ya ɗauke ka ya kai ka gidansa tare da iyalanka. Wanda wannan abin da ya maka ko ɗan uwanka na jini ba zai yi maka ba. Ya kamata fa ka sani cewar wannan abin da Aliko ya yi maka duk duniya ba wanda zai maka. To idan ma abin ya faru sai ka bar shi a iya cikinka. Ai ciki ba dan abinci aka ajiye shi ba, dan ɓoye sirri ma. Sannan kuma fa ka sani Garba, shaidar zina tana da nauyi. Na farko idan kai ka je ka gani sai ka kirawo mutum 3 kwarara sun tabbatar da sun gani. Kuma ka sani in ma wani ya zo ya ce bai gani ba, to kai sai an maka bulalar kasafi. Don haka ya kamata wannan abun fa da Aliko ya maka ya kamata ka rufa masa asiri idan ma abin fa gaskiya ne. Balle kuma na imanin cewar Aliko ba zai yi haka ba. Amma a ce wannan abin duk da wannan abin wai shine zai sa ka dinga zargin Aliko akan wannan abin kuma har ya hana ka bacci.
da aminci aka san abota ban boyewa sana abokina wanda ke raina babban aminina mahalli to ga shi wato na gudu Alhaji lafiya? Ina fa lafiya? Kaga mutum ya zo siyan maganin sauro da rana gade. Subhanallahi. Da kuma maganin sauro. Ai baka da matsala. Maganin sauro ai ka zo gindin maganin. Ina zuwa bari in sallame. Kai ma maganin sauron ko? To gashi. Gashi yauwa. Yana gadi ne da kake ta basu. Ai Alhaji yanzu wannan maganin sauron kowa yake zuwa ya nemi tanadi. Ai wannan Subtitle shine maganin sauro guda ɗaya wanda yake aiki kamar yankan wuka. Da kuma maganin su yanda suka ci mutunci na yau sai ni ma na ci mutuncin su. Wannan fa in dai sauro ne to yau ka gama da sauro. Ɗiban guda uku. Kai cicibo su gaba ɗaya. Au gaba ɗaya Alhaji. Duka zan tafi da su. Ai sai na raba abin da suka yi min sauro. Ai barin sa ma za ka yi da daddare an jima da magariba ya fara. To kana saka wannan guda ɗaya babu ɓata lokaci. Bari je gidan tukuna yaƙi na tayar ma yau a yau din nan ni da saurayi. Subtitle kenan ɗaya tamkar da dubu. Za ku iya samun Subtitle a wajen dilolinmu da ke kasuwar Singa ko kuma shaguna mafi kusa da ku a ko'ina faɗin Najeriya. Subtitle mai kashe sauro nan take. Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai ruƙiya. Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina. Ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mini. Kuma da yarda Allah idan Allah ya jarabta mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace kawai, wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne, saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace amma ba zai sa ta haɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata, shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta, shine ke sa namiji asara dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya sai ya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da kayi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko ai mawalkin an yi mutuwa ko ai wani hadari cikin kwana uku. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana uku ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana uku baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so yarda. In kafa aka rike ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gawa da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larura ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sahiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an she likita an yi matsalar ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin saraka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama, hanna ji wani abu ya gwada, shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Wayyo Allah na anti, na shiga uku, na lalace. Subhanallah, me yake faruwa ne wai umu? Wani ya ce zai ƙara aure, wallahi in ya ƙara auren nan kashi na ya bushe. Aure kuma? Aure kuma mama. Aure zai yi. To, idan har aure za ka yi, to ni ce na fi cancanta da ka aure. Ba wata ba. Kai, ya burge ni.
Idan ban ajiye pampers a cikin ban daki ba, daki kake so in kawo shi kan gadon in ajiye? A ina zaki ajiye mu wannan kashin tsawon kwana 20 zuwa 30? A ban dakin mana. Me yake da shi wanda har ya jawo hankalinki kika fara son shi? Ina so na mallake shi anti, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba. Shi fa namiji da kike gani yana son tsafta, yana son tarairaya, yana son kwarkwasa har da shagwaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me na auro maka kai da ni wai? Safon, yaushe lalacewar ka ta kai haka? Hadda a cikin gidanka kai za ka riƙa yin wanki, kuma wankin ma na yara. Yanzu in ɗebo man gyaɗan ko in shafa man kitso? A'a, man kitso. An kika shafa man kitso wari yake yi, za a ji ƙanshin mai. Kamara! Idan ba sanadiyan ƙazantar ki ba, ai ba za mu je asibitin ba, da har malaman asibitin ma su wulaƙanta mu. Dan Allah ina zaki kai ni? Gidan uwarki za mu je. Dan Allah ki taimake ni. Kar ki cutar da ni. Ba cutar da ke zan yi ba, kashe kan yi. Tun da kayi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi. Wallahi baki isa ba. Matawar zaki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni. Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki. Biki sab gafara. Tsakarin ki nan. Ɗan sa cikin ki ɗan yi ɗumi ko? Umma abin kari kuma? Yanzu umma abin kari ne a cikin wannan ɗan mililin koko. To aikin sani ba na shan koko. Ha? To ani kokon shine da ni. Shine arziki na shine da ni. Ga ubanki nan, me yasa ba za ki je ki tambaye shi ba? Wai ba tsaye, wai ma tsaya tukunna Sadiya. Yaya aka yi kika san na samu kuɗin da na harhaɗa na so gasar damu kokon nan? Ubanki ba baba ne yake yi ba. Ni na san yan dabaru na ne na samu kokon don kowa ya sha cikin sa ya dau dumi, cikin sa ya warware. Abin kari a cikin wannan dan mililin kofin kuma koko. Amma umma kin san fa jiya fa da na dawo ko abinci ban ci ba. To sai aka yi me? Waye hana ki ci? Ba a baki bane? A'a. Kawai dai ni kin san bana cin bakin tuwo. To baki a cin bakin tuwo. Ba kya cin bakin tuwo dan malafar ubanki. Kin san ya akai na samu kuɗin da na sayo ba ma tuwon dawa bane, gero ne na so shi rabin kwano na sarrafa shi, kuma geron da ke ganin rabin kwano mu ɗaiɗai mutum 10 ne akai, ɗanki na 11 kuma ga kin zo ke na 12. Kuma ubanki ya bi sati 3 bai dauke asi ko fucika ya bani a cikin gidan nan, ya ce na sarrafa ne wani abu. Yana can masallaci yana zaune kan titi yana ganin mai shiga da mai fita da mai wucewa. Yau shekara 4 kenan ban ga wani abu da kika taɓa kawowa gidan zan ɗaga ne alfahari ne tutiya da cewar ƴata tana auren mai kuɗi ta kawo min shi cikin gidan nan ba. Ha ba umma. Kai na me? Ubancan. Dan manufar ubangi zaki farzar min da kunu idan kika bari ai kannan ki za su sha ko marar mutunci? Iye kin ka sigan ne? Wallahi Allah ni kan bazan sha ba, yazo ya karba ya je siyo. Kan Allah ya sa ki sha, kan Allah ya sa ki sha. Kina auren mai arziki kamar ba ta gidan ku kullum ba kwana ake da yunwa ba. Sai na nemo na yan buge-buge na nemo dan America kasa gidan gora ne nake sayarwa. Wani lokaci a saro min omo na sayar da su nake dan hadawa in samu in sai gasara a ci abinci a cikin gidan ko in so da gero ko dawa a tuka kada miya kukan ka ta kafura a sha.
Ya sanna aminta kawai la fito. Na kwana ba. Lafiya lau. Har yanzu bai kirawo ki bane? Wallahi bai kira ni ba baba. To gaskiya zan sa ya kirawo shi. Domin babu yadda za a yi a ce ya turo ki zo gida ki zauna shi bai zo ba ku bai yi aiki ba. Don haka ki kwana da shirin ki. Ni ba irin mutanen ne wanda za a turo a koro musu 'ya'ya ba ba'asi ba. Idan auren ne idan ba zai bai sake sauke miki. Ni Allah ba zai kunyata ni ba zai hana ni yadda zan yi ba insha Allah. Amma wannan ai ba shi da amfani. Sai na dawo. Allah ya bada sa. Amin. Dukan farin ciki na gare ki nake tunani, saboda ban da komai kai da ki bar zuci da rauni. Dukan ɗan adam na da kaddara sannan da rauni. Assalamu alaikum Sani. Da Allah kar ka ƙara kirana. Ba na gaya muku sha bani ba zan fito ba. Kai shagon ma a bashi arfa ba sai an bude ba. Na ce ba na bukata. Abinda duk kuka ji za ku yi kawai ku je ku yi, amma da Allah ka ƙara kirana. Ka bar ni kawai da Allah. Kar wanda ya sake kirana a cikin ku. Ki sha ne ki sha mana ba sai ya huce ba ki zo kina mutane ƙananan maganganu. Yanzu dan Allah ni da kuɗi na in baki duba abin da suka kawo min, ni fa nace fa a siyo min fa biredin nan fa ba a ko ba. Gidan nan fa gidan yawa ne, kuma biredin nan da aka kawo gidan nan babu wanda ban gutsura wa shi ba. Har almajin da ke lekowa gidan nan ya bara sai da aka gutsura ba. Wata irin marauciyar banza ne marauciyar wofi ke, wallahi dai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Biredi mai laushi ya shigo cikin gidan nan a ce ba za a ba mutane su ci ba. Sun dukin wallahi a baki isa. Wani irin halin banza ne da ke, hali na rowa, kin gaji halin mahaifinki. Marowaci ko dan ba shi da shi ne ba iya bada kama ba iya kyauta. Wallahi da kin gaje ni ma da kin yi sa'a, me ba da kyauta da hannun dama hagu ma bai sani ba. Amma saboda an gutsirbe da an raba kowa shikenan sai ki ta kunci kina fushi kina bacin rai. Kin ga idan ba za ki ci biredin nan ba, ni ki bani na ƙara sa ni cinye shi, saboda ba na so na ga buredi iska tana kaɗa shi yana bushewa yayi tauri. Ki bani ci allausarsa, kin ji ko? Za ki mi kuma kokwa? Ba ni cin ci ko? Inda ke ba ki so an raba mutane. Za ki mi kuma ba? To ba ni shayi. Sai ya maka lema mu kokoro. Dan ba ta ubanki mi komin shayi. Kin ji? Ba ni. Alhaji Aliko. Assalamu alaikum. Baffa. Ai ni ne nazo ina nan bakin kofar falon ka haka. Afwan. To barin fito. To assalamu alaikum. To masha Allah. To sai ka fito ina nan. Karka da mu sai ka fito.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ina gajiya Aliko. Barka da asuba. Ina gajiya. Tashi lafiya. Alhamdulillah. To shiga daga ciki mana. A'a ba sai mun shiga daga ciki ba. A yi haƙuri don Allah dan gaskiya yau din nan na kaddara a raina cewa ina so zan je in same ka. Ban ji daɗi ba da kuma sai da ka zo ka same ni a gida. Babu komai. Ai babu yadda za a yi hankali na da ya kwanta. Duk irin kulawa da ɗawainiya da kake yi da Sadiya ta je ta gaya min wani abu ya faru, shi yasa na ce ba zan iya zama ba sai na zo na ji menene yake faruwa. Alhaji Aliko, har ga Allah bayanin da Sadiya ta yi min ban gamsu ba ko kaɗan, shi yasa na ga ya kamata in tako kafa da kafa zo in same ka domin in ji ƙarin bayani akan abin da ya faru. Garba, wannan kosan fa baka ci ba kai ya sanyi. Idan kuma kaga cewar baka bukata ga almajirai nan suna taiwa ka ba su mana. Wannan yana baka lura ba ni san magana bane. Dan Allah dan Annabi ka kyale ni. Kunnan da kosai a bawa duk mutumin da zai ci dan Allah dan Annabi ka kyale. To amma dai ina fata zaka je gurin mahaifin Aminan ko? Tunda dai kaga ya bukata ka je ko? Gaskiya fargaba zuwa nake yi. Aryanu baban Amina ba shi da sauki. Aukai da ka damu ma da hukuncin da za ta fuskanta a gidan? Ai da a ce ka damu da baka barta ta tafi ba tunda ka san abin da zai biyo baya. Saboda gidansu Amina gida ne na tarbiyya. Saboda Malam Amadu a tsaye yake tsayin daka akan tarbiyyar gidansa. Barin ma Amina. Ni fa Aryanu baka fahimce ni bane. Ni kaina ina tantaman Amina ba za ta aikata wannan abun ba. Kawai dai matsalan da na zo na tarar da Aliko a cikin ɗakinta shi yasa duk idanuna suka rufe akan haka. Lissafi na shine ko Aliko ya nemi yin wani abu da Amina ne bata yadda ba, shi yasa yake roƙanta da ta rufa masa asiri kar ta faɗa min. Aikin banza ma kenan. Idan dai har wannan ne lissafin ka Garba to gaskiya baka da lissafi. Malam, idan za ka je ka yi bikon matarka sannan kuma ka je ka sulhunta da abokinka, wannan shi ya fiye maka. Dan wallahi tallahi ina mai tabbatar maka za ka yi batan bakatanta. Domin yanda ka kuskura ka saki Amina to wallahi tallahi mutane ne za su yi ca a kanta. Ka bar ganin bazawara ce, tuna aure ta za a yi, kai kuma ka tashi a fankan fayo. Ato, in kunne ya ji to jiki ya tsira. A gani muna da ayyuka da yawa. Bari mu koma cikin ci gaba da aiki. Lallai kam dole ka sallame ta. Wannan ba karamin al'amari ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji Aliko, amma dan Allah dan Annabi ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinka. To, yanzu Aliko kana ganin za ka iya ci gaba da zama da ita haka din? Ina ganin tun da shi ya buƙaci haka zan ƙara ba ta dama a karo na biyu insha Allah. Sai dai kawai ya gaya mata cewa ba zan dawo da ita ba sai lokacin da Amina ta yadda ta koma gidan Garba, sannan ita ma za ta dawo na ta ɗakin. Kuma gaskiya har yanzu ina akan bakana, ba zan canja ba. Ubangiji Allah ya shiga lamarin, Allah ya maka zaɓi kyakkyawa, Allah ya sa kuma haka shi fa alkhairi, Allah ya sa ka shi fa alkhairi. Sai an yi haƙuri. Shikenan ina zan koma, idan da wani abu ko ta waya sai ki gaya min. To ba damuwa, babu komai ma, komai akwai. Allah ya tsare, a dawo lafiya. Malam Garba, Amina ta yi min jawabin komai abin da ya faru tsakanin kai da ita. Amma ni ba zan gaskata ta tun da ga ka ga ita. Sai na ji daga bakinka me ya faru. Abin da ta faɗi babu ƙarya a cikinsa. Gaskiya ne. Da gaske ne kenan kana zarginta ta ci amanar ka da ni. To ko idan ku haka ne ka ɓata aurenka, domin zaman aure baya yiwuwa da zargi. Don haka tunda abin ya zama haka, gani ga ka ga kuma Amina. Da haka ina so ka sauwaƙe mata ka ba ta takardarta. Yawwa, wannan shine bayani. Saboda haka ka bar min 'yata
kai kuma ka je ka nemi wadda kake ganin ba za ta ci amanar ka ba. Ni ina son yata a bata tunda yata ce ta ciki na. Dan Allah baba kai haƙuri, ni har yanzu ina son matata. Ai kuwa dole ka sake ta. Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji ki gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Gidan Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Gidan Natural Health Care Center ta kuma samun muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.